ni nan ni mambila ne, ni kuma ni doktor ne na dabbobi. Shekaru na 27 duk ina kwana a rugagen Fulani. Rayuwa na da Fulani ne. Daga Karim, Guyu, Yoro, Gashaka, ban taba aiki a Gembu ba. Amma na zana da Fulani duk ilimina da fahimta na da adoyin da na samu har Allah ya bani sarauta duk abin Fulani. Mata na ɗaya ma Fulani ce. To, abinda nake son gaya ma Fulani, mu da Fulani a Mambila mu ɗaya ne. Mu ga wannan fitina, mun ga fitina daban-daban, muka zanna tsakaninmu muka ce to, kasan nan fa da Allah ya ba mu, kasan albarka nan fa mun ringa fada fa wasu za su zo su kore mu su ɗauke kasan nan. Don haka, kuma mu samu mu zanna lafiya, kuma yanzu muna zanne lafiya. Fulani abinda za ku gane wanda yake da arziki yana tare da fitina. Allah ya ba ku arziki, ya ba ku basira, shine fitinan ku. Me yasa shine fitina? Mutane suna son arzikin ku, mutane suna kiyashin ku, ku kuma Allah ya ba ku hakuri, amma hakuri kuma tana da limit. Abinda yake faruwa yanzu a Najeriya, abinda aka ce Fulani suke yi karya ne, ba duka Fulani ba ne. Ba a jam'i akan a ce wannan kabila duka su mutanen kirki ne, ko wa'annan mutane duka mutanen banza ne. Kowane kabila, kowane mutane, akwai mutanen banza, akwai mutanen kirki. Don haka aka ce yaki ba ta cikin gari sai da ɗan gari. In ka duba hotuna wa'annan abubuwan da suke faruwa a Najeriya, in ka ga wasu ka san ba Fulani ƙasar nan ba. Akwai wasu kabilu ma suna cikin wa'annan harkokin, amma an ɗauka aka ce kowa sai ya tashi ce Fulani, don suna ga Fulani suna da masu ilimi, suna da, in ka yi abin da suke faɗa, in zai iya faɗa ma za su ce ai su ne suke rike da Najeriya. Don haka a ɓata musu suna don kar su sake rike. To, ai abinda sarauta Allah ne yake bawa. Don haka Allah ne ya baku, Allah ne kuma zai kare ku. Don haka abinda shi kafin ya faɗa, dole a haɗa kai, dole a gane me yake faruwa kuma me ya kamata mu yi. Kamar mu a Gembu a Mambila yanzu, ko yaushe in na tashi na je Abuja, abun Fulani nake so. Fulani mu na Dutse muna da professors, muna da doctors, muna da lawyers, muna da wa'anda suke kusa da shugaban kasa. Batun dan namu nan mu da su Fulani mu ne muke yawo, mu je mu bi a yi mana sanin da komai da komai. Abubuwan da yake zuwa Dutse nan duk Fulani mu ne nake zuwa sami su mu bi su, mu je ku ministoci da president mu samu mu yi. Mun gane darajar Fulani, mun gane albarkan da Allah ya ba Fulani. Shi ne ya sa mun zanna mun haɗa baki da Fulani, mun ma mu samu. In ka ga mutum yana rike da lema, kai kana rana, ka samu yadda za ka yi ka shiga karkashin lema, kai ma ka samu moriya. Amma ba wai ka zanna ka ɓata mishi suna kuma ka zo kana yaƙe shi, ka ce a wannan bayi da albarka, a wannan yana kosin haka, a wannan ya tashi a kasa. Kasan nan kuma inda mutum ya zanga duka Allah ne ya aje shi, ba wanda yake aje kan shi. Inda mutum ya fito duka inda Allah ya aje shi ne, kuma ba wanda zai tadda Fulani inda yake ko shi waye ne, dole ya bar ku inda yake. Don haka ku gane abin da kafin ya faɗa, ku haɗa kai, ku gane waɗanda ba su da kirki a tsakaninku, ku san yadda za ku yi magani, kuma ku haɗa kanku, ku kawo abin da zai kawo muku cin gaba. Ku tabbata kun dawo an buɗe muku makarantu, kun yi karatu, kun je gaba, kun shiga wasu wurare kamar soja, police, ko ga Buhari ma shugaban kasa ne. Yanzu ka yi Mambila za ka samu kwanakin baya sun ba san ma yadda suka haɗo
suka samu turawa sun zo sun bude musu asibiti daga asibitin gemufu sai asibitin mai samari fulani ne suka kawo turawa suka bude musu to ta ga wa'annan da fulani da mambilan da kabilu da suke wurin duk suna amfana don haka abinda kafin ya faɗa shine ku gane me ya damuwan ku gane ku haɗa kai ku samu kuma ku ci gaba Allah ya kare mu Allah ya kare ku